la'ani tsanani ya yawaita gaban shi akwai sauki. Chairman Dauda Kahutu Rarara ya yi waƙar nuna jajantawa ga jama'ar Maiduguri, Borno, inda ya taka da kanshi ya isa har inda ambaliyar ruwan ta faru domin jajantawa ga 'yan uwanmu na wannan al'amari. Sarki shi ɗaya ne a fahimta ta. To don kuka lura dai, Dauda Kahutu Rarara ya ɗauki wannan ne bisa tausayawa, inda ya taka da kansa ya je har garin Maidugurin, ya haɗu da jama'a, ya jajanta musu, ya kawo abin tukuici na gudunmuwa ya bada, kuma ya kira da sauran. Ikonsa mu jajanta da jihar Borno, Jalla wa'azza ka sa